Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. A labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana cewa yana farin ciki da sakamakon taron da shugaban Amurka Donald Trump ya yi da shugabannin ƙasashen Larabawa da Musulmai kan kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila a Gaza. Yana mai cewa taron ya kasance mai albarka. Trump shi ma ya ce taron na ranar Talata a gefen Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 a New York ya kasance nasara, inda ya bayyana ƙasashen da suka halatta a matsayin rukunin da za su iya yin hakan. Isra'ila dai na ci gaba da kai hare-hare Gaza, tana kashe Falastinawa da dama a kullum tare da tilastawa dubban mutane gudun hijira ba tare da sanin inda za su je ba. Yanzu ba a fitar da cikakken bayani game da tsaro ba, wanda shugabannin Misira, Indonesia, Jordan, Pakistan, Qatar, Saudiyya, Turkiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka halarta. Rahotanni sun nuna cewa Trump yana son ƙasashen Larabawa da Musulmai su amince da tura dakarunsu Gaza domin baiwa Isra'ila damar janyewa tare da samun kuɗin sake ginawa da shirye-shiryen wucewa zuwa sabon mataki. Hukumar Labarai ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa (WAM) ta ce tattaunawar ta mayar da hankali ne kan kawo ƙarshen yaƙin Gaza da cimma tsagaita wuta, tare da tattaunawa kan sakin fursunoni da kuma yadda za a rage muhimmancin rikicin jinƙai. Isra'ila dai ba ta shiga cikin shirin kai tsaye ba, amma Firaministan Benjamin Netanyahu ya samu bayanai kan tsarin. Ana kyautata zaton shirin zai haɗa da wata rawar da hukumar Falastinawa za ta taka a gaba, duk da cewa Isra'ila ta sha bayyana cewa ba za ta yarda da hakan ba. Sai dai a wannan karon ana sa ran cewa majalisar za ta yi ƙoƙari domin kawo ƙarshen rikicin gaba ɗaya a yaƙin Isra'ila da Gaza. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen ka nawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karanku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen kunnen ka nawa. Ni Usman Dahiru nake cewa mu huta lafiya.